kadan banna an hura tsakanin aljanin bahakon nasara daga bankalan jamus shine mai bakin wando sai shi shagon alaye bahakon alaye kenan daga bangaren kudu shi gajeren wando na jis bahagwan alaye daga bangaren kudu shine mai gajeren wando wai kaddanin bahagwan nasara aljanin bahagwan nasara bahagwan alaye bahagwan alaye ya bude ma aljanin bahagwan nasara wuta wai aljanin bahagwan nasara bahagwan alaye daga bangaren kudu aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamus aljanin bahagwan nasarawa daga bangaren jamus kaddanin bahagwan nasara shagon dogo mai tafasara shi ne gajere mai dogon wando aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamus wai aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamus
Adambana an taka tsakanin aljanin Bahagwan Nasara daga bangaren Jamu shine mai bakin wando sai shi aljanin Bahagwan Aliyaro daga bangaren Gurmada shine mai gajeren wando na Jes. Za a taka tsakanin aljanin Bahagwan Aliyaro daga bangaren Gurmada, aljanin Bahagwan Nasara daga bangaren Jamus. Aljanin Bahagwan Nasara shine mai bakin wando. Tsakanin Jamus da Gurmada, ɗan Bahagwan wuta-wuta daga ɓangaren Gurmada shine mai gajeren wando, aljanin Bahagwan Nasara shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus. Dambana har yanzu dambai bai gwani ba. Thank you.
cikin dabbar aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamu shine mai bakin wando bahagwan huta huta daga bangaren burma da aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamu aljanin bahagwan nasara bahagwan huta huta isu wannan sako ne sai wanda wannan abin ka Kaje ne ba ku da sala. Jamban National Chairman na kasa Alhaji Aminu Kaura Boje da ke birnin Lagos Alabara ko Ojodun Kalbi Jamban hakan huta huta daga bangaren Gurmadan